wannan matsala annoba ce ta shigo cikin mu, kuma jarrabawa ne, kuma bala'i ne, kuma abin da ke bani tsoro duk lokacin da Allah ya jarbi al'umma da fitina da jarrabawa irin wannan na annoba na COVID-19, lokacin ne da ya ce mu ƙara kaskantar da kanmu mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Abin tsoron da ke faruwa a yanzu shine Allah yana sa annoba tana shiga al'umma, kuma ana ƙara sabon Allah. Bil haƙiƙa wannan bala'i ne. Abin da zan faɗa a karkan shaɗe, akwai haƙƙin hukuma, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin 'yan matan da ake musu, akwai kuma haƙƙin mazan da suke, kowa akwai nauyin da Allah ya ɗora masa dole ya gyara. Na farko, namiji ba uzuri bane don mace ta bayyana tsiraici na jikinta ka mata fyaɗe. Addini ya wajabta maka yadda ya tilasta ta rintsa ganinta da kayan jikinta da isa na kamala, kai ma haka ya wajabta maka ka rintsa ganinka. In wata ta fito waje ko da tsirara take yawo, tsanani ka kawar da kanka, ce a'udhu billahi, kar ka ƙara kallo, cewa ita ta bayyana tsiraici bai zama dalili ba. Na biyu, ita kuma haƙƙi ne akanta da sanya kaya na kamala, ta rufe jikinta duk abin da zai jawo hankalin wani gare ta da bai dace ba, kada ta aikata. Na uku, shi yasa tsarin addini an karantar da mu mutum ya dage yayi iya kokari ya zama yana rintsa ganinsa, kuma ba a so namiji ya keɓanta da matar da ba ta saba, sai dai in akwai wani ko wata aurin da ke da wayo zai san me yake gudana ko ta san me yake gudana. Duk waɗannan matakai na shari'a ne, iyaye su saka ido akan ƴaƴansu maza da mata, me suke aikatawa, ina suke zuwa, me yake faruwa gare su. Na gaba a cikin society, mu kai makura wajen sa ido na cewa idan aka yi wa mace fyaɗe ta bayyana, kar a kyamace ta, saboda shi ne kuskuren da ke faruwa. Wasu za a tozarta su, amma suna tsoron su faɗa, don in suka faɗa za su shiga cikin wata matsala. To bil haƙiƙa wannan kuma wata fitina ce mai girma, mu tabbatar mun saka ido a kanta, mu cewa in suka shiga damuwar aka musu, mu ja su a jikin mu, ji koke-kokensu, mu tsaya mu tabbatar mun bi kadunsu da haƙƙinsu. Kuma waɗanda Allah ya bada ikon mulki a hannunsu nazartarwa, yana da kyau a tabbatar da an ƙarfafi dokoki a kan ishin fyaɗe, a yi ƙoƙari a dokoki masu tsanani, wanda duk wanda ya yi ya san akwai doka mai tsanani, kuma wannan dokar za ta yi aiki a kansa, kuma a tabbatar in mutum ya yi kuma za a yi hukuncin. Duk lokacin da aka yi doka kuma ake hukunta wanda ya laifi, cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za a samu sauki na aikata wannan laifuka. Da ina da imanin duk doka da kace dan adam ne ya ci daman, sai an samu nakasu a cikin ta, wannan abu ne da ba makawa. Dokar da ba a samun gyara a cikin ta ce dokar Allah subhanahu wataala, amma doka ta dan adam tana bukatar daga lokaci zuwa lokaci a mata garan bawul. Bil haqiqa karfin dokokin da ake da su a Najeriya akan hukunta fyaɗe yana bukatar a sake waiwayen su, musamman saboda yadda abun yake zama ruwan dare, a ƙara waiwayen su. Akwai abun da suke cewa lakuna alo, shine zai ga wata magana ta yi harshen damo, sai ga kuma wata hoto fili ba, sai a taje a je kutu a ita musu. Ya dace a yi doka tsayayya, kai duk wanda ya kaza kaza ne. Sannan kuma irin waɗannan dokoki idan aka duba aka bawa addini muhimmanci, za a ga addini yayi magana akan su. Idan fyaɗe babu aiki da force, babu aiki da ƙarfi, babu barazana ga ran mace ko mutuncin ta, aka yi ana daukan sa a matsayin zina ne, kamar yadda ya zo cikin suratul nur aya ta 2, az-zani waz-zaniya, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, a cikin surata an-nur aya ta 2. In kuma ya zama akwai aiki da force, da ƙarfi, da barazana ko da makami, to wannan kuma hukuncin sa yana cikin suratul ma'ida, da Allah yake mana magana akai innal ladina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqatalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi, cikin ma'ida ayata 33. So idan muka duba waɗannan dokoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya faɗi doka akai society da suka kwatanta bin dokokin sai ga sun zauna lafiya. So abin da nake kokarin faɗa shine babu laifi dukkan wata jiha ta duba wata doka take da ita a yanzu, yaya za a ƙarfafi wannan dokar, saboda duk time da barna ta fara yi, wato dole a ƙarfafa doka, kuma duk wanda ya laifin a yi hukuncin a kansa. In aka yi misali ɗaya biyu, to insha Allah za a kare mutuncin mata, walakantar da su da ake za a daina. Amma mutum ya yi faɗin aje a yi ta dogon turanci a kotu, abu ya ƙare, akwai gyara, wajibi kuma kotuna su tsaya su duba al'amarin, a ce kes ya akai kes shekara 5 goma ba a gama ba. Irin waɗannan an kai su duk tsanani, a ce sati 2 an gama magana, kowa ya ji hukuncin da aka yi wani, to zai ga take mai niyan yi ma ya daina. Wanda ma ya taɓa yi shekara 20 zai ga ya ƙaura, ya koma na gari, kar ma a tuna me yayi, saboda akwai doka.